كمان بقبلي أما والاسم على مناوي لهيله لفي يناك والده يدوكي قرآن يباشي كي بالغين دك باشي كي زعروا تعوى نالله صلى الله عليه وسلم ومن صلى بغير ودوء والده صلى بيد الولا آمدا دك كن ياسم باء الولا فهو كافر نشياك فرطة والإياذ بالله الله مروكي سركي كيمان سري دبنا الحالي فصلون ga wata fasali kuma za ta shiga wata bayani malam yace a cikin wannan fasali yajibu al-ghuslu haka yake zane min salasati ashiya wanka tataraba tana wajaba ne akan musulmi daga ababa guda uku ka riga ka zama musulmi wanka ya kama kai zama maka dole akan ababa guda uku mun lura ko banda wayannan ababa abinda zai sa wanka ya kama ka ba kai kai ibada su malam zai fadi amma mutum ya tashi zai tafi haji yayi wanka da irin wannan ko yanzu ya musulunta za mai wanka ba bayanin su ake yi ba ana bayanin me zai sa wanka ya kama ka ba kai kai sallah sai kai wanka kun understand magana to wannan malam yace shine wala go min salasati ashiya'in yana kama mutum ne daga ababa guda uku na farko aljanaba kaga ya kawo kasra ya zana aljanabati inda za ka karanta shi da mubtada da za ka karanta abu nasir inda da mubtada da rafa'a to amma me yasa ya zo da kasra saboda ya ce min salasati ashiya'in shi zama min aljanabati wal haidi wal nifasi ka lura saboda zuwan min kasarar kenan saboda min da ke gaban shi magana ya wani shine aljanaba wankan janaba shine janaba idan ya kama mutum kai wannan yana kama namiji yana kama mace mun lura wan nifas wal haidi sa'annan kuma haida yana hana mace sallah sai in ya kare ta yi wanka wannan kuma mace kawai ke yi wan nifasi da kuma jinin biki shine jinin da mace ke yi bayan ta haihu idan mace ta haihu jinin da ke zuwa mata dan yana hana ta sallah yana hana ta azumi sai ta yi wanka to kaga ababa guda uku ga guda da yana kama namiji guda uku duka na kama mace janaban na samun maza da mata kun lura amma haida bai samun maza sai me jinin haihuwa bai samun maza sai wa sai mata sa'annan malam ya ce fal janabatu kismani ita janaban kanta kuma kashi biyu ne ahaduhuma daya daga cikin su na farko khurujul mani shine fitan mani bilazzati almu'ta dati da jin dadi irin wanda aka saba fi naumin aw yakzati wannan mani nan ya fito ma mutum ta hanyar bacci yayi mafarki ne aw yakzati ko kuma a falke ne idon shi guda biyu karam abin ya fita kunga da difference kashi na farko shine mani ya fita wa mutum namiji fitan mani nan ta hanyar jin dadin da aka saba to idan mani ta fita ba ta hanyar jin dadin da aka saba ba wani bulana ya sha har mani ya fita to shi me ne ne tashi wannan zan zo nan gaba ba so in kawo shi kare ne wasu karatu abin da ya sa na tambaye ku wannan domin nan gaba ya yi amfani da lazzatin mutu jin daɗi da aka saba bai jin daɗi da aka saba mutum ya saba bani da ya fita shi in yana tare da mace mun lura ko in ya yi amfani da ita ko wani abu makamancin wannan sai ya kawo bani ya fita ko kuma a cikin bacci ya yi mafarki yana tarawa da mace sai bani ya fita to wannan hanya guda biyu idan bani ya fito imma ya zatin ko naumin imma a bacci ne ko a farke to yana wajen taban wanka malam ya ce aw yakzati bijima'in aw ghairihi sawa'an fitan maniyin ga idon ka biyu ko a bacci ya fito ne bijima'in ta hanyar kana saduwa da mace aw ghairihi ko da ya fito ne ta hanyar ba saduwan ku kai ba amma maniyin ya fito wani wasa akai da shi tukuna maniyin yayi me ya fita wannan kuma ya wajabta mishi ne wanka wani ma a cikin baccin mafalkin da yayi ba yayi mafalki ya samu da ita bane yayi mafalki yayi wasa da shi ne amma dai tunda bani ya fito ya wuce ta wala
shesa idan dai bani ya fito ta jin dadi da aka saba in ma cikin bacci ko a farke ya wajabta wanka wasani abinda ke wajabta wanka na biyu na jalaba shine mugibul hashafati fil farji shine shigan alkalami cikin kwalbar taddawa kun san alkalami yayi eh kun san alkalami ko ba san shi ba to shikenan inna Allah la yastahi min alhaq wata mace ta zo wurin Annabi Muhammad sai ce ya Rasulullahi na zo tambaya kan ta yi tambaya shi ta karba ba Annabi wajiya don abin akwai kunya ciki shi ta ce inna Allah la yastahi min alhaq Allah baya ji kunya falin gaskiya saboda shi kar a ji nauyin magana sai ta ce idan mutum ne mace ta yi bacci ta yi mafarki wani ya sadu da ita da ta tashi kuma shi ta gaba ni da akwai wanka karta Allah sallallahu alaihi wasallam shi ta akwai wanka mishi karta kaga wannan magana yana da karfi mace ta zo ta tambaye na mishi ko ba haka ne ba sai dai ta daure kunyarta wannan na nuna sahabbai na matukan kunya amma kunyar su kuma bai ba bai hana su tambayar addini su ba eh shi yasa ya kai wurin bayanin addini wani lokaci wani abin shi a daure ayi mai a fadin shi kalmar ashafa shine gaban kan azzakarin namiji daidai inda ake yanke fatar nan a yaran nan kun lura inda aka yanke fata na kakiyar nan bisa kain nan idan ya shiga cikin farjin mace sawa'an ya fidda bani ko bai fitar ba matukan kan azzakari ya shiga cikin farji jaraba ya tabbata da zarar shigar kan azzakari na farko bani ya fita kuna ji da kyau in ma cikin bacci ko kuma tarawa a farke ko da jima'i ko ba jima'i ko ta hanyar wasa ne na biyu shigan kan azzakari cikin farji da dai ya shiga to shikenan jaraba ya tabbata ko da da shiga ya ji assalatu sai ya cire ya tashi eh to wanka ya tabbata akwai hadisai da suke fadi daga Annabi Muhammad akwai iskal ya kamata mu dawo wani wayan su mas'aloli kadan hadisin al-ma'u min al-ma wani yazo ya tabbi Annabi sallallahu alaihi wasallam me ke samun mutum ya zama sai yayi wanka dole sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa ya wajaba shi ka wanke sai dai in ruwa ya zubo al-ma'u min al-ma al-ba'u al-ghusli min al-ba'i al-janaba ay min al-ba'i al-mani ruwan farko manzo Allah na nufi na wanka na biyu yana nufin mani kada ji ko bi ma'ana sai mani ya fita sannan wanka ke zama dole magana ga rayuwa ne lakin wannan hadisi mansuhi ne an share shi ya inganta Annabi ya fadi amma an share da hadisin nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tabbatar da cewa idan manzon Allah ya sadu da su ko mani bai fita ba yana yin wanka yana wajenta wanka inji na da Aisha radiyallahu ta'ala anha haka rawaita daga matan shi sai wannan hadisi da ke nuna cewa ko da ba a sauko ba muna ji da kyau to wanka yana wani abu yana wajaba wannan hadisi shine hakima sahabani hadisi al-ba'u min al-ma'i mansuhi ya ce magana yayi wani nan gaba mun zo mai firar abin da yawa kan lokaci ya kwace fiye da haka to nan ga kuma malam ya ce mugibul ashafati fil farji sai malam ya ce wa man ra'a fi manamihi wanda yayi mafarki ya gani a cikin baccin shi kalmar ru'ya shine abin da ka gani amma kana kwana ido ka narfe sai sa abin da kake gani cikin bacci ya sunan shi mafarki mun lura ko wanda ke gangan wani abu cikin baccin shi ka annahu yujabiu kamar cewa gashi yana saduwa da mace amma walam yakhruj minhu shay da ya farka lam yakhruj minhu al-mani ya ga jikin shi bani bai fito ba ba ko ban jikin shi ban tishi lafiya amma yayin mafarki ya sami da mace kuna ji da kyau just ordinary mafarki kuma cikin mafarkin yana ganin kamar gashi yana saduwa da mace amma da ya farka ba wani abin da ya fito jikin shi eh malai ce falashe ya alayi wannan ba wanka kansa tunda dai bani bai fito ba kuma cikin mafarki ne ya ga kamar ya gani ba komai eh amma da fili fili ne kuma fa ko da bani bai zo ba akwai me akwai wanka kun ga bambanci in kuma cikin mafarkin ne shi aka ga bani akwai wani akwai wanka amma cikin mafarki ba ga komai ba to falashe ya alayi ba komai kanshi wa man wajada fi saubihi maniyan yabisa malai ya ce wanda ya samu wani bushashshen bani fi saubihi a jikin rigar shi
la yadri mata asabahu bai san lokacin da maninga ya same shi ba iktasala mala yace yaje yayi sallah yaje yayi wanka na janaba ya zama dole wa aada ba sallah sa'annan ya koma ya maimaita sallolin da yayi min ahiri nawmatin na mahafihi a cikin karshen baccin da yayi da wannan riga kullura mutum ne yana da jannabiya yakan yi kwana da jannabiya sai ya zo ya gama ni jikin jannabiyar shi bai san lokacin da malin ya same shi ba yana yi wa kayan mafarki har ya fito amma kai ka tashi baccin kamarta kun lura da kyau to amma ganin mani ya tabbatar da wani abu ya faru to malam ya ce me shi sai ya je ya yi wanka ala sabilin misal jiya da dare ya yi kwana da rigar sakaran jiya da rigar ya yi kwana kuma ya tashi tun da bai san ya yi janaba ba yana sallar shi haka ne sai yau malancin ga sai ya gama ni jikin rigar bai san lokacin da abin ya same shi ba to zai je ya yi wanka ya sake sallar sakaran jiya da na jiya da wanda ya yi yau saboda yana yiwuwa tun fensi din nan da ya kwanta da rigar nan wani bai same shi kun understand abin da na faɗa to shi ne min ahirin na matin na mahafihi the last time da ya use wannan riga ya yi kwana shi amma ba ka yi kwana da rigar ba sai dai jiya da dare sai yau da safe kuma ka gama ni a jikin rigar kuma ka yi azafar da lasar zuwa yanzu to sai ka wanke wuri ka je ka yi wanka ka rama sallolin da ka yi wa aada ba sallah ya maimaita abin da ya yi min ahirin na matin na mahafihi daga karshen kwanan da ya yi da wannan riga faslun malam ya ce ga wata fasali kuma fara'idul ghusli shine zai bayanin farillun wanka anniyatu shine lokacin da mutum zai wanka ya zama ya kudduta niyya inda shuru'i dadda lokacin da zai fara lokacin da zaka fara wankan lokacin ake kudduta niyya wal fawlu kuma in ka fara ka yi shi cikin gaggawa kar ka fara wanka ka sai ka yi wani abu daban talfo ya zo ka je ka nasi ka yi maganganu ka kare ka kuma ajiye ka kuma zo za ka continue na dole ne da ka fara ka yi mai ka continue kana wanka ne na ibada har ka kare wadarku da kuma gugugawa wal umumu da gama jikin duka da ruwa ya zama da jikin ka duka ko ina ruwan ya samu to wannan idan an yi haka farillun wanka ya wajaba haza wabillahi tawfiq gobe sai mu yi magana a kan yadda ake wanka ina tuma kwana da rana fi shi ko wanka kashi nawa ne akwai shi kashi guda uku muna ji da kyau mutumin da zai wanka irin na sunna zai je ya kama ruwa tukuna sa'an nan ya yi alwallah daya-daya muna ji da kyau ya yi alwallah gabobin alwallah duka ya wanke daya-daya banda kafa in ya kare sai ya wanke kanshi sau uku sa'an nan ya raba jikin shi biyu ya wanke dama sau uku ya wanke hagu sau uku a wurin wanke dama zuwa kasan nan lokacin shi ka gama da kafa kuma ka daga kafan ka kuma ka wanke karkashin kafa ka tabbatar da ruwa ya same shi lokacin nan muna ji da kyau haka kuma wurin abu shi ma sai an wanke karkashin in ka saura sai ka wanke shi sama-sama baka wanke karkashin kafa ba baka kare wanka ba wannan shi ne wanka ta sunna na biyu shine mutum ya bude ruwa ya zuba ya yi niyyar wankan janaba ya zuba jikin shi duka ko ina bayan ya kama ruwa muna ji ko ina shi dai ya zuba ruwan ne karkashin shawa yana gugugawa hannun shi ba da ya misali nan ba shi ma ya yi wanka magana ya yi wariya na uku shine mutumin da ya je zai je wanka cikin teku shi ya yi niyyar kawai ya shiga cikin teku ya yi iko ya fito shi ma ya yi wanka akwai wayanda ke wajabta kurkure baki da shaka ruwa a cikin wanka saboda an ce a wanke kai suna ganin su ma suna cikin kai sai sa za ka zuba cikin ka ko ina da ruwa sai ka kurkure baki ka shaka ruwa in ya so sauran ka bar ko ina yi haka kuma na teku wanka shi ne kashin wanka guda uku ha za billahi tawfiq wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kaseera kaseera سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انا يا ابو رابي تمام نعم جي وجودنا يا صاحبي ما تنسي نعم
nake ta tambayar ku tuwo ban kanta eh amarka zan ba ku charge yanzu gano ina ji na ba ku kamar mita shi so kamar in zaka wanka yana wannan kai ka wanka da sabulu ka kare tukuna ka wanka da ba ko ne ai yafi wannan ne ma kama ruwan tukuna wannan ma yafi ai kai wanka da sabulu ka kare ka kama ruwa sosai kenan sannan kai wankan janabar ka babu laifi mun lura ko aha akwai masu ganin ma yin wankan da sabulun ma ba komai ba ne tun da dai ruwan ba cikin sabulun yake ba ai dai yana buga koyina wai nan duk ana fada me ka ce baba Allah Sheikh Tijani mala wani malami ya wata yi kamar da abin ga layi yana da muhimmanci to da yasa lokaci yake ko mutum ba ka da iko ma kakar bi kredi kai to wannan malami ya faɗi abinda ni ban sani ba sai mun tambaye shi tukuna wai mutum ne lai yana da muhimmanci kwarai sai sa Allah ya kai ko baka da iko ma ka karbi credit ka kai ka sira gun layya kai layyau da bashi ina tuna malami wata kila kai ke mai layya ko kai layya yana samun dama amma dai abinda muka sani manzo Allah ya yi layya da raguna guda biyu manya manya yace wanga na annabi Muhammadu da iyalin gidansa wanga kuma na wanda bai samu iko ba daga cikin al'umma na sai sa kaga wanda bai samu iko ba eh annabi ya mai the best layya wata kila ni da nayin nan ba saboda mutane aiwa to amma kaga na annabi saboda Allah ne magana bai kare ba addini mu addini ne mai sauki jama'a ko mu kuka ba addini ne is beautiful ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dauke mana ababa da yawa kai da baka samu iko ba ai annabi ya dauke maka wannan bakin ciki don shi ya maka mai kyau don yayi saboda Allah ne amma wanda mu muka yin nan ka san saboda yara mai ne kana ganin mutum a ce wanga ba ta da layya kai ai tana da dama ko ba ka eh da mu tana da dama to bismillah ba markawa yanzu na kai gare ku ku kuma ku hakuri ku ba su lokaci suna nisha ustaz ina jin ka Allahumma wannan ba shi kayan wallah ba da kayan niyya kawai shi ka shiga ciki kawai ka guguga jikinka da kai da baya da ko ina ka tabbatar da ko ina ya samu ruwa shi ke nan wanka ta yi ba shi kayan wallah ba tsoron ta yi sallah ko ba ta sallah shi ne hilafin da ke baya abinda ya fi dai kayan wallah khurujun minal hilaf kuma ka kurkure baki ka shaka ruwa na biyu na ji ina so ka repeat question nan please mutum bai janaba ya same shi kuma ya tashi bai wankan janaba kawai in ya tashi sai ya je wankan shi na soso sabulu wannan bata dauke mishi wani bata dauke janaban ba kuma ba zai ba shi dama ya sallah ba zai ba shi dama ya yi sha'irin addini ba dole sai wankan ta zama da niyya zan yi domin dauke janaban da ya same ni wannan dole ne sawa'an yayi da sabulu kan masu cewa ba a yi da sabulu ko bai da sabulu ba amma dai dole ne sai ya kulla niyya wankan ga na ya dauke mini janaba wannan kan dole ne idan bai kulla niyyar wankan janaba ba to bai wanka ba kuma sallah ba zai sallah ba zai rika qur'ani ba zai tawafi ba ba zai dukkan aikin sha'ir na mai sarki da ke yi ba ba zai ba in mu ya saurara da wanga halaye yana sallah cikin wanga sha'ani in kuma ya sani da gangan to malam yana mai shi na wanka yana sallah ba alwala wa man sallah bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafir wal iyazu billah yau wa sannu sannun ku aha
zina kuma kace ba mama ta aure ba to to La mejia misinterpret abinda na fadi mejia tambayan farkon nan nan wani abu ne maka ce na farko aha tambayan farko mutun ne yaje sanu da matan da ba nashi ba da ranan saka kuma da azumi na farko abinda zan kira musulmi bayin Allah ku ji sauraron Allah ku sani addini nan ba wasa ake yi ba Allah madaukakin sarki da zai kawo muku wannan addini sai da ya halicci halittar da yafi dukkan halitta gurin shi daraja ya zabe shi cikin tatacciyar tatattu hatta gidan da aka zabi Annabi Muhammadu sai da aka zuba dangin da suka fi kowane dangi alheri saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yace da Allah ya halicci mutane sai ya kasa su biyu sai duba sa'idin da suka fi alheri sai ya zabi larabawa cikin su ya duba sa'idin da suka fi alheri ya zabi bani hashim a cikin su a cikin bani hashim kuma ya zabi bani kinana a cikin su ya zabi bani hashim a cikin su kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah ya zabe ni kaga sai da aka zabi zababbin zababbe zababbo tukuna ga aka zabi Annabi Muhammad da zai zo duniya aka bashi zababbin littafi da yafi kowane littafi shine Qur'ani aka bashi shari'an da yafi kowace shari'a shine shari'an addinin Annabi Muhammad aka aiko shi cikin al'umma kuntum hayra ummatin ukhrijat lin nasi wanda suka fi dukkan al'umma to kusan kaman ba wasa ake yi ba na farko zina haramun ne Allah madaukakin sarki ya haramta zina dan nasi mai kakkaura kwarai da gaske wala takrabu zina innahu kana fa'ishatan wa sa'a sabila Allah bai ce ka ku yi zina ba kada ku kusanci zina mukaddamatin zina duka haramun ne fira da matan da ba naka ba na sha'awa kallon matan da ba naka ba na sha'awa balle zuwa ka sadu da ita wannan mukaddamatin ma Allah ya hana balle zina Allah sa'annan ya ce innahu kana fahishatan mummunan aiki ne wa sa'a sabila duk mai yin shi kuma ya doki mummunan hanya in ji Allah madaukakin sarki wannan kenan na biyu a cikin watan Ramadan wata mai alfarma watan da aka saukar da Qur'ani watan da Allah ke yin budget ma alheri ma mutane ya saukar da albarka wanda yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin ubangiji yace fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursalin rahmatan min rabbik innahu huwal azizur rahim cikin watan da albarka aka saukar da Qur'ani a ciki ake yin budgeting abinda za a baka na DC ya zuwa next year a cikin wannan wata ka je ka aikata abinda Allah madaukakin sarki ya hana a lokacin da ya baka umarni daga kame bakinka gabarin ci gabarin sha gabarin sha'awa kai wasi da wanga abu duka baki daya ka je ka afka ma matan da ba naka ba da rana a cikin watan azumi kai wani irin musulmi ne saboda Allah wanga wani irin musulmi ne shin muna musulmi ne ko dai shi musulmi ne abinda za mu gaya mishi ya tuba kofan tuba na Allah ba kullewa ya yi alkawali ba zai sake ba ya yi dana sani mai sanani kwarai a cikin zuciyar shi ya aikata ayyuka na alheri da yawa idan Ramadan ya kare wannan azumi nashi da ya bata shi zai rama guda yayi kafara kuma yayi azumi kwana 60 jere ba sayawa sa'annan bayan wannan kuma yayi ta yin azumi na nafilfili in Allah ya ga tuba da gaskiya a cikin zuciyar shi tsakanin shi da Allah watakila Allah ya yafe mishi Allah ya kiyaye mu tambaya na farko kenan tambaya na biyu shine maganar da nayi game da hadisin Abu Huraira wanda yace abinci da rana
da gangan in azumi ya kare kafara zai yi. Wannan hadisi Imam Malik ya rawaice shi a cikin Muwatta Malik cewa anna rajulan aftara fi nahari Ramadan, wani mutum ya bude baki Ramadan da rana, fa amara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yukaffir, annabi ya bashi umarni da yaje yayi kafara. Akwai wannan hadisi, sa'annan akwai wannan jima'i, sai sa hadisin Abu Hurairah daga annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Amma na understanding ka maganar da na faɗi ina ta ba ya misinterpret, watakila hutuban nan jima'an nan ya kai gare ku ta hanyar WhatsApp. A cikin hutuban jima'a abinda nace, Abu Hurairah ya ce wanda ya wayi gari da janaba jikin shi azumin shi ya kare. Muna ji da kyau. Abu Hurairah ya ce mutumin da janaba ya same shi da dare sai bai wanka ba har gari ya waye, alfijiri ya fito, torannan azumin shi ya bata. Sai Sayyidina Muawiya ya ba da doki shi ya tada mutane ya ce a je a tambayi matan Annabi Muhammadu. Ummu Salma da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anhuma suka confirm cewa manzo Allah kan kwana janaba na tare da kikin shi har alfijiri ya fito kuma yana azumi. Sai ya nuna cewa idan janaba cikin dare ya same ka ko da alfijiri ya fito azumin ka nan. Da aka tambaya Abu Hurairah a cikin Muwatta Malik sai shi ma ya ce la ilma li bizalika innama ahbarani mukhbirun, ni da kaina ban san kun ga hukunci tabbaci ba, ni ma dai haka wani sahabi ya gaya mini. Sai sa Abu Hurairah ya dawo daga rakiyan wannan fatawa, amma ya ce shi ma haka aka gaya mishi. Amma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun confirm wani lokaci janaba na tare da manzo Allah har alfijiri ya fito, sa'an nan yayi wanka. Domin shi mutumin da ya sadu da matan shi cikin Ramadan da dare bai samu yayi wanka ba har alfijiri ya fito gari ya waye, sai ya ci gaba da azumin shi ya je yayi wanka ya sallah, azumin shi bai yi komai ba. Mutumin da yayi mafalki da dare janaba ya fita bai yi wanka ba har gari ya waye, sai ya je yayi wankan shi ya ci gaba da azumin shi. Mutumin da yayi mafalki da rana janaba ya sauka mishi, janaba ya same shi ya tashi ya je yayi wanka azumin shi nan. Wannan shine abin da na faɗa. Haza billahi tawfik wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima katsira katsira. Amarka wannan shi kun kare tambaya ya kare. To mun sa Allah ya saka muku da alheri, kun bar muna har gobe, Allah ya nuna mana gobe kuma lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabannar. Allahumma ati nufusana taqwaha.